Wato jama'a ɗazu na ci karo da wani bidiyon zulum yana bayani, 'yan jaridu suna tambayansa akan ibtila'in da ya sauka kan 'yan uwanmu wayanda suke tsakanin Yobe da Maiduguri. Na manta sunan garin, ana tambayansa. To a bisa tambayoyin da na tsaya na saurara na ji, ba komai ne ban mamaki a kai ba, ko kuma ya sa na ƙara ciza hannu na yi Allah wadai da gwamnatin Najeriya gabaki ɗaya. Abin da gwamna zulum yake faɗa shine, wai wannan kasuwar sama da shekara 5 an hana cinta, an rufe ta. Kawai daga baya mutanen gari sun je suna ta cin kasuwa, akwai wasu garuruwan ma da ba a bada umarni a je a buɗe ba, mutane kawai sun harzaka sun je sun yi ta buɗewa, shi yasa aka kai musu hari. Shi yasa aka yi hari aka yi wannan ɓannar. To babban abin da ya ban mamaki shine, shi fa ba yayi ƙoƙarin ya nuna sojojin Najeriya sun yi misal akan har-haren da suka yi ba, shi ƙoƙari yake ma ai sun yi daidai tunda an hana cin kasuwar. Me ya kai su? Kuma yanzu idan za a tsaya a duba irin wannan laifin fa, a yanzu haka idan za mu je mu ɗauko garuruwan da zulum ya mai da mutane, aka je aka musu kisan gilla, aka je aka dinga yanka su aka kashe su, wallahi sai yanka muku gari ƙauyuka sama da 100 a Maiduguri, sama da 100, wanda sai ya tabbatar wa mutane cewa babu lafiya kalau, an zauna lafiya, kowa ya koma je ya zauna. A ɗauki wasu ma a ɗauki kuɗi a basu ai komai, sai bayan an kai su an je an kai su a zo a kashe, a wani gurin ma a kashe su gabaki ɗaya, wani gurin ma a zo a kore mutanen gaba ɗaya, wani gurin ma 'yan Boko Haram ɗin su zo su kama su maida su ma 'yan Boko Haram gabaki ɗaya su zo su ta yakin gwamnati. Wallahi sai in kawo muku sama da garuruwa 100 zan kawo muku. Yanzu fi sabilillahi a ce mutane suna cin kasuwa. Na biyu, jirgin nan duk yanda kake ganin kana da ido a ƙasa, kamar yadda kake kallo na nake kallon ka fa, haka mutumin da yake tukin jirgin sama yake kallon abin da yake ƙasa. In bindiga ka rike suna kallon ka, tunda su ba wai leƙawa za su ganka ba, a bidiyo ne a gaban su, shasha ce a gaban su katuwa. Duk abin da yake wannan gurin da wannan na'urar ta su ta kafa a wannan gurin, duk abin da yake wannan gurin sai sun gan shi. Idan bindiga ne suke hannun wannan 'yan kasuwan za su gani, idan mutanen gari ne za su gani, idan kome zai gani, duk wani falo, duk wani jirgin sama da ya gan shi, walau jirgi mara matuki, walau kuma jirgi mai matukin. Babu yanda za ka yi ka ce masa wannan ba ɗan ta'adda ba ne, ko kuma ɗan ta'adda ne ya ce maka a'a, shi ya fi ka gani, kai da kake kusa da abin. Amma haka aka zo aka tattara aka kashe mutanen nan sama da 250. Maimakon gwamnonin nan su fito su ce ya kamata sojoji su san irin aikin da suke, a'a su kokari suke su yi defending din gwamnonin, a'a so suke su daura wa talakawan. Kuma sannan idan so suke su daura wa talakawan, kuma sannan fa a yanzu haka talakawan, na rantsi da girman Allah, wasu yunwa da takaici da bakin ciki wallahi shi yake kai su ma suke koma inda ba a ce su koma din ba, inda suka zauna abin da zaka ci ma sai yafi karfin ka. Sannan ita kuma gwamnati bata maka kokarin cewa ka koma wannan gurin naka ba. Yanzu Allah, tsakanin Maiduguri da Yobe har akwai wasu ƙauyukan da za a ce wai sama da shekara 5 an rufe shi, har akwai wani ƙauyukan da za a ce sama da shekara 5 an rufe shi. Sama da shekara 5 ma ba abun kunya bane kai ka fito ka dinga cewa sama da shekara 5 an hana wannan ƙauyukan, ba abun kunya bane a tattare da kai da kake ikirarin tsaro, zaka ka ba tsaro ko ina, ka ba ko ina. Yanzu an je an kashe bayan Allah, an tulakantar da su, an dagargaza su, ba su ji ba su gani ba, amma kun zo kuna defending din wayanda suka kashe su. Shi yasa lokaci idan muna fitowa muna gaya muku cewa wallahi wa'annan shugabannin da sa hannun su ake wannan kashe-kashen, kuna gani kaman ƙarya ne, ko a jikin su ko a kansu. Shi yasa kullun abin ƙara gaba yake yi, amma kokarin kara abin suke yi. Ya kamata mu farka mutanen arewa, musan wayanda suke mulkan mu, yanzu idan za a kawo garuruwa sama da 100, wallahi wanda aka maida Boko Haram suka zo suka kashe, suka yi kisa, sai kai mamaki. Gashi nan har yanzu cewa ake yi gwamna yana kokari, amma kuma har gobe kai har ake yi. Har yanzu nawa Najeriya take, nawa arewacin Najeriya take, ka dai duba ga babu fa a Chadi, ba irin wannan abin a Niger, ba irin wannan abin a Cameroon, sai a Najeriya ma a yankin arewa. Kullun haka za mu kare, mu sojojin su kashe mu, kuma 'yan Boko Haram din su kashe mu, kuma shugabannin su zo su daure sojojin gindi. Ka rasa waye talaka dai ya rasa inda zai sa, na farko bai koshi ba, bai yi noma ba, bai je ya samu kuɗi ba, kullun a talauce zai kare. Haka za mu kare, kuma haka mi tunanin cewa ku shugabanni ne na gari, kuma haka mi tunanin cewa ku adalai ne? Haba da Allah zai saka mana, kuma wallahi Allah sai ya tona muku asiri nan gaba kaɗan. Wallahi mu ci gaba da haƙuri.